A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi amfani da Gmail kana samun kuɗi. Ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo. Tarin sirrika da zan bayyana domin kake amfani da Gmail kana samun kuɗi. Duk da ni da kai mun san cewa buɗe Gmail a waya ɗaya ba abu bane mai sauki, amma idan ka tsaya kasance da ni step by step zan nuna maka hanyar da nake bi nake buɗe Gmail a waya ɗaya ba tare da damuwa kuma ina samu. Amma kafin mu ci kada da bidiyon, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel ka danna mana alamar subscribe sannan ka alamar ƙwararra sannan ka zabi all. Sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko kafin ka iya wannan aikin dole ya kasance kana da Telegram. Don baka da Telegram je zuwa Play Store ka soke Telegram ka yi rijista. Idan ka yi rijista da lambar ka zan ajiye maka link a descriptions na wannan bidiyo na Telegram channel na. So za ka je ka bayan ka soke kai komai suka danna link din da ke description. Idan baka san description baka taɓa sunan bidiyon nan za ka samu link na Telegram channel nawa Uzairu TV 1 sai ka shiga kai ji wannan zai kawo ka kan wannan posting din. So wannan link din da kuke gani na farko shine link din na Gmail wanda za ka yi aikin ka na samun kuɗi, wannan na farkon kenan. So shi kuma wannan na biyun ka tabbatar ka kalle shi, link ne ya bidiyo ne wanda zai maka bayani yadda ake aikin. A kuma wannan bidiyon zan nuna dabarar da ake bi ne ake buɗe Gmail da yawa a waya ɗaya. So hanya ta farko da za ka bi ka buɗe Gmail a waya ɗaya, so na ga ta nema wasu aiki wasu kuma ba ta yi musu aiki, amma za ka gwada ta. So hanya ta farko za ka zo ka shiga cikin setting na wayarka. So idan ka shigo cikin setting na wayarka za ka ɗan scroll a ƙasa. Kusan kowace za ka yi scroll a ƙasa za ka zo ka danna akan Google. So kowane wannan alama ta Google za ka zo ka danna akan shi kamar haka. So idan ka danna alamar Google ɗin nan kamar haka, so ga na danna sai ka zaɓi, zan zaɓi my personal ɗin nan sai na zo in zaɓi all service. So wannan all service ɗin shi za ka zo ka taɓa gashi nan. Wannan all service ɗin idan ka taɓa akan all service kamar haka za ka ɗan scroll a ƙasa. Idan kai scroll a ƙasa za ka zo ka danna akan phone number verification ɗin nan. Ga ta nan phone number verification. Idan ka zo ka danna akan phone number verification ɗin nan, so za ka zo kunna, za ka samu wannan abun a kunne ga nan misali idan ka creating Gmail za su ke sa maka, za su buƙaci kai verification na phone number. So idan ka zo ka kashe a nan gurin sai ka sa security wayanka, ka cire security wayanka kamar haka. So ga na cire security wayana, bayan ka cire za ka ga ya kasu wannan. So ma'ana amfanin kashe wannan, idan ka kashe misali ka je creating Gmail, so ba za a tambaye ka wannan phone number verification din ba. Sakamakon a wasu wayoyin misali idan ka cinye limit ɗinka, so buɗe Gmail kowa ya san da yana da limit, idan ka cinye limit ɗinka za a ce ka yi verification na phone number domin tsaro. So idan ka kashe wannan a wasu wayoyin za ka ga yana baka dama kana creating Gmail ba tare da ka sa wannan phone. So idan ka kashe ba a tambaye ka wannan phone number verification ba, a wata wayan kuma baya yi gaskiya. So sai kuma hanya ta biyu, misali dabarar da za ka yi, misali an kuma cikin Telegram, misali na shiga cikin Telegram channel zan shiga cikin Gmail Farmer Bot ɗin nan kamar haka. Idan ka shiga Gmail Farmer Bot ɗinka kamar haka za ka zo ka danna yadda ake aikin misali register a new account ɗin nan. So dabarar da nake amfani da shi nake buɗe Gmail a waya ɗaya. So misali muƙaddara a ce na cinye limit ɗina a wannan wayan, so zan je in nemi wata wayar ne daban in copy na wannan sunan. Idan na nemi wata wayar daban sai na je wajen da ake creating Gmail, saboda ita na san ban cinye limit ɗin ba a wata wayan kenan. So idan na samu wata wayar daban, so za ta bani dama in creating Gmail guda 5, 7 wani zubin ma har guda 10. So duk Gmail ɗaya kuma idan ka buɗe ana samun 230 ne zuwa naira 240. So idan ka lissafa Gmail 10 za ka lissafa abin da za ka yi a rana. So wata waya ne nake samun gaskiya a takaice, idan na samu wata zan je in creating Gmail. So bayan na yi creating Gmail ɗin ka tabbatar ka kalli bidiyon fa da ya bayani akan yadda ake complete aiki na wannan Gmail ɗin. Bayan ka je kai creating Gmail a ita waccan wayan daban sai ka zo ka danna akan don ɗin nan kamar haka. So zai baka dama ka kunna 2FA ɗin, ka tabbatar kai creating fa sannan za ka danna wannan abin. Zai baka dama ka enable na 2FA ɗin nan sai ka zo ka enable ɗinsa. Da a wancan bidiyon za ku ga yadda ake amfani a waccan wayan, ka tabbatar ka yi komai a waccan wayan. So bayan ka kammala aikin complete ka kunna 2FA sai ka danna akan complete. Tabbatar ka kalli wancan bidiyon da ake aikin a wacce wayar dabarun da kake bi ka bi, so shi ma a wannan wayar zaka bi. In ka kammala aikin kawai zaka zo ka danna akan complete, ka tabbatar ka yi komai a tsari, ka tabbatar ka kalli wancan bidiyon na farko. Bambancin kai wannan wata wayar daban zaka samu. So aikin da kai a wacce wayar ka tabbatar kana bayyana shi ne a wannan wayar. So su kuma idan ka tabbatar kai aikin nan completed ko za su ke saka maka kuɗin ka ne a account ɗin. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village, sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Idan tambaya ajiye a comment section.